danna subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Abokina ya kai? Ka ƙara so kenan. Kwana mutumina. An ta lafiya? Normal. Tun da zuba nake zaune a nan gurin fa ban kawai na tsirin yara su. Ai kuma ina cikin gidan ne. To. Kai ya na ganka da takalmi daya. Ai faɗa muka da matan gidan ne. Na tashi jifanta. Kawai in haɗa kansu. To tsayi dai kenan. To dai go. To ai kai ma ban ga takalmi a kafarka ba. Ba ni ban ma kula ba ta ina ga masallaci ne je suka sace fa na zuwa haka. To ku da taso mu da fa. Mu je kawai. Kaga wani takalmi can kafa daya. Bara in je in kara zama biyu na. Haba ni zan je dauko ni ne. A'a me haka? Ka kyale ni je dauko mana. Kai fa kana da daya. Wallahi ni ba ni da kuɗa. Na'am? A takalmi na mun tagun da na ibu ruwa bara in je in dauko in dawo. Takalmi ɗayan. Ina ta. Ka kai mana asara takalmin ya bugu. Kai mana dai. Kai mana dai. Kai mana dai. Ha ba. Ara takalmin. Ka dai yi mana dai. Tabbas ko shi ɗauta. Ai na ai kai mana asara. Ta ina ne mana asara. Kai mana asara. Kai